Hi guys, barkanku da kasancewa da cikin wannan channel namu. Dawo daga shi mun kawo muku babban update akan sex.io. Wanda dukkan mu mun san cewa sex.io dai exchange ce da ana yin exchange din cryptocurrency kamar yadda Binance take. To ita ma ta fidda tafin mining nata a cikin Telegram. Wanda mun san cewa ba shakka duk lokacin da suka tashi launching din wannan coins nasu ba kawai za su nemi yarjejeniyar wata exchange bane ba, za su iya yin shi a cikin exchange su a cikin sauki tare da ba mutane kuɗi akan wannan coins. Saboda haka kada kai wasa da wannan update din, saboda wannan exchange ce mai zaman kanta kuma ta ɗaya daga cikin top exchanges kuma ta fidda wannan mining board nata, wanda mining din kuma ana yin shi ne a fuska guda biyu. Akwai wajen da zaka zo kai tapping, akwai kuma inda zaka zo kai farming. Da haka ku biyo mu a cikin bidiyon na zamu nuna muku daki da zaka ka samu har ka kammala wannan mining nasu kuma successful, har ka samu kai ma ka tara wannan coins din nasu da ake tarawa, wanda zaku ga balance nashi a nan wajen. To abu na farko da zaka shine ka duba kasan description din wannan bidiyon, zaka samu link din da zai sada ka da Telegram din bot din wannan domin ka samu kai ma ka fara yi mining. Da ka zo kan ka danna start kamar da muka sani, zaka yi launching din wannan application din a cikin wannan mining din naka. Da ka shigo kuma abin da zaka shine wannan site din da kuke gani shine inda ake fara dannawa domin a samu ai claim din coins. Farko za su baka guda 1000 ne a nan wajen da kuke gani. Za su baka guda 1000 ne idan ka danna su, a misali kamar haka, ko da ka yi amfani da auto clicker ko kuma za ka iya amfani da hannunka idan ka danna kamar da za ku gani gashi nan yana reducing a nan wajen, wato yana raguwa daga nan kuma yana taruwa a nan wajen. Idan ka danna shi haka gashi nan, duk lokacin da ka danna shi kana danna duk lokacin da ya gama taruwa, to abin da za ka shine sai ka danna wannan claim din kenan. In ka danna wajen claim din da kuke gani, to shikenan coins naka kuma zai ƙara a nan wajen. Kun gan shi na, to za su ƙara maka shi a wannan site din da kuke gani. To bayan kuma wannan time din ya gama counting, wannan time da kuke gani nan wajen ya gama counting, to abin da za su yi shine kawai za su bayan wannan ya gama counting kenan ba, to abin da za a yi shine wannan coins din za a baka guda 100, wannan wajen kuma an kai claiming din shi daga nan, to shine za a tara maka shi a nan wajen. Kana kammala kuma abin da za ka yi sai ka danna claim na nan wajen site din kamar yadda muka nuna muku kenan. To na biyu kuma shine wajen farming. Wannan shine site din da ake shigowa domin a samu ai farming din wannan coins din nasu. Wato kamar yadda na ga muku, kai fuska uku ne ma ba fuska biyu ba, dan haka bayan fuska ta biyu nan ita ce wanda zaka zo ka kai farming. Idan ka shigo wajen farming din nan wanda kuke gani shine gashi na wannan coins din nasu da zaka yi farming kenan. Ga yana inda zaka danna claim. Duk lokacin da ka danna claim, to za su baka damar ka sake danna domin ka fara yin farming nashi. Wannan kuma shine time din da yake dauka gabaki daya domin ya samu wato ka zake zuwa ka sake yin farming nashi. A misali idan ka haɗe muka danna haka, kun gan shi na gashi na za su je su tara mana coin a can. Wannan wajen sai ka sake danna shi, wato wajen farm din nan sai ka danna start farm again. In ka danna haka, to kaga kenan kana samun ta fuska biyu, wancan na claim, wannan kuma na wajen farming. Yau wato sai kuma side na uku wanda zaka samu shi ma kake yin wato samun wannan coins din nasu shine ta bangare shi kuma guda biyu, ko kai task ko kuma kai inviting friends naka. Wato idan friends naka suna yin claiming coins din kuma suna yin wato farming nashi, to kai ma zaka dinga samu a karkashin su. Wannan shine wajen task, wanda inda zaka zo ka kai task kenan. Idan ka zo ka zaka tada wani aiki ne za su baka, da kai shi kuma za su baka kyautar coins nasu. Kun gan su na wannan digga gabaki ɗayan su mun gama su. To ga wasu nan ma a ƙasa wanda mun kammala ba, gashi nan kamar wannan na farko gashi nan. Idan kai like and comment the video on TikTok, so shikenan za su baka kyautar coins nasu guda 500. To zaka iya ka danna cancel, wato zaka iya fitowa ba tare da ka shiga zuwa TikTok din ba, ko kuma suna shigar da kai ka fito. To wannan shine action din da kawai suke so. Kaga ka danna check, da ka danna check kuma za su baka kyautar coins nasu kamar da ku gani a nan wajen. To da ka samu ka danna check, zai sake nuna maka ka sake danna wannan check din. Kana danna shi kuma shi kin za su baka dama kai claim din coins naka. Kun gan shi na 500 coins nasu gashi na mun claim na shi. Sai wannan shi kuma subscribe to sex.io shi ma a TikTok. Shi ma idan ka danna shi za su kawo ka TikTok sai ka koma kai cancel. To da shi ma da ka fito sai ka danna check, za su ƙara baka dama ka sake danna check. Idan ka danna kusan sau 3 ko sau 4 za su baka dama shi ma sai ka claim na shi kamar da ko ga gashi nan muna danna. Saboda su wannan tsarin su shine duk lokacin da ka samu kai tax din, to zaka dan bada kamar sakan 5 zuwa 10 sai ka zo ka sake dannawa. To shikenan Allah da su baka dama sai ka claim din coins nasu. To wannan ita ce hanya da aka samu ka kammala yin wannan tax din nasu gabaki daya. Bayan haka kuma sai inda zaka zo ka kai inviting friends naka. Wannan site da kuke gani kuma shine zaka amfani da shi wajen inviting friends, wajen squad din da kake gani. To wannan shine inda zaka shiga domin ka inviting friends naka. Da ka zo ka sai ka dauka, wato wannan shine link din da aka dauka domin ka samu ka inviting nasu. Duk mutum ɗaya idan ka tura masa, to duk abin da ka samu a karkashin sa, wato duk abin da ya mining, to kai kuma kake samu commission a karkashin sa. Wannan kuma shine coins din da suke tara maka. Wato duk ɗaya daga cikin su wanda yake mining
to kai kuma ga coins nasa da kake samu a karkashin sa. Za su dinga tara maka duka wanda suka yi wato suka amfani da wannan link naka, to idan suna mining za a ke tara maka commission naka na 10% din abin da suka samu. Shi daga zarar ka wato ya dan taru kai ma ka zo shi ma ka claiming nashi. Kun ga wannan ne hanyar da ake samu a tara coins nasu, wanda idan kuma kana so ka dinga samun update akan abin da ya shafi wannan tsarin exchange tasu, wanda ga yana sun ba da kyautar wannan mine nasu na tab wanda aka sashi a cikin Telegram, to shine kai following nasu a Twitter ko kuma kai following nasu a cikin Telegram domin ka dinga samun update akan abin da ya shafi wannan exchange tasu. Kuma kada ku manta, idan har mutum yana so ya dinga samun update akan abin da ya shafi cryptocurrency exchanges ko kuma yadda zai koyi P2P ko kuma yadda idan ko da ma an yi launching din coins, domin matsalar ba shine a yi wai kai mining ba, a zo launching din coins. Idan an zo an yi launching din coins, to ta za ka kawo shi exchanger, ta za ka saida shi koma USDT, ta za ka saida USDT ya koma naira, ta kuma za ka yi withdraw din USDT ya dawo zuwa bankin ka. Duk wannan idan kana so ka koyi shi daki za ka iya duba a kasan description, za ka samu link namu na group na Telegram ko kuma na WhatsApp, domin za mu dinga ajiye update da kuma koyarwa akan abin da ya shafi cryptocurrency exchanges ko kuma wallet ko kuma mining ko kuma abin da ya shafi yadda mutum zai P2P a cikin sauki. To saboda haka kada ku manta ku mana subscribe akan wannan channel namu, kuma ku danna mana likes da comment. Thanks for watching.